بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin tattauna matsaloli na addini, rayuwa da zamantakewa. A yau wadai insha Allah na sake dawowa domin in dan saka bakina cikin wata mas'ala da take trending akan nikahul mutu'ati, wato auren mutu'a, wanda ko sanin kowa ne aure ne wanda aka yi taɓurza tsakanin malaman sunna da na shi'a da ma wasunsu. ‘Yan uwa, babban makasudin wannan bidiyon shine kamar yadda Allah ke umartar mu cikin Alƙur'ani cewa kunu qawwamina bil qisti, ku kasance masu tsayuwa akan adalci, wanda adalcin nan gaskiya an rasa shi cikin al'ummar da muke rayuwa, musamman malaman addini waɗanda su ne jagororin al'umma. Malaman addini sun fi kowa tasiri a arewacin Najeriya, sun fi 'yan siyasa tasiri, sun fi sarakunan gargajiya tasiri, sun fi masu kuɗi 'yan kasuwa tasiri, saboda su adda direct contact da al'umma, ma'ana suna da access kai tsaye da jama'a. Wannan ya shafi abin da malamai suka zo al'umma da shi kake gani yana tasiri cikin rayuwar addini, cikin zamantakewa, cikin komi da komi na al'umma. So ba zan tattauna akan halacci ko haramci ko asalin auren mutu'a cikin addinin musulunci ba. Zan ɗan tattauna ne akan maudu'in shin ko akwai wani malamin sunna guda ɗaya wanda mu'tabari ne cikin malaman sunna da ya halatta auren mutu'a. Kamar da na ji wani malami, babban malami, farfesa, ɗan boko, wayayye, mai shekaru, mai ilimin addini, ya yi da cewa ai kwata-kwata ba a taɓa samun wani malami ɗaya daga cikin malaman ahlus sunna wal jama'a da ya fatawa ko kuma ya rubuta na cin mutu'a. Gaskiya wannan magana, duk da wasu za su kalle ta matsayin kamar ba magana ce wadda ya wajaba a kula ko a mai da martani ba, martani za mu yi suwa ba, tambihi ne za mu yi ma al'umma cewa ba wannan maganar da malamin ya faɗa gaskiya wataƙil malamin ya samu wahami, ko ya samu kuskure, ko ya gafala, ko kuma ganganci. Saboda gaskiya tsakani da Allah wannan maganar ba haka take ba. Malamai na ahlus sunna wal jama'a da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, min as-salafi wal khalaf sun halatta auren mutu'a. So amma dai ala kulli halin a bari mu dan koma mu jiya, shin ko akwai wani malami daga cikin malaman sunna da ya halatta auren mutu'a tun daga zamanin sahabbai har zuwa tabi'ai har zuwa atba'ut tabi'ina har zuwa yau? Amsa ita ce akwai. Bari mu fara ɗaya daga cikin malamai na ahlus sunna, wato Ibn Hazm al-Andalusi, wanda sananne ne, kowa ya san Ibn Hazm, wanda alƙalaminsa yana kama da takobi, mutum ne wanda bai raga ba kowa ba. Cikin littafi ne al-Muhalla, juz'i na 9, shafi na 519, Ibn Hazm yake cewa, yana magana akan auren mutu'a bayan ya kawo ara'u na malamai na ahlus sunna wasu da suka haramta auren, dogaro da wasu hujjoji. Sai kuma ya ci gaba da cewa, wa qad sabata ala tahliliha ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jama'atun min as-salaf radiyallahu anhu. Ibn Hazm yake cewa haƙiƙa tabbas wasu jama'a daga cikin magabata sun tabbatu akan halaccin auren mutu'a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ba yace taron jama'a, ba yana nufin gama garin mutane ba, a'a ɗaya daga cikin jama'an nan ya isa a yi hujjar shi cikin musulunci. Minhum, daga cikin waɗannan salaf ɗin, min as-sahabati, akwai sahabbai radiyallahu alaihi, akwai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda su fatawassu, fahimtar su shine auren mutu'a halattaccen aure ne. Kamar da Ibn Hazm yake cewa minhum min as-sahabati, daga cikin waɗannan jama'a, daga cikin sahabbai da suka tafi akan halaccin auren mutu'a, akwai Asma'u binti Abi Bakr as-Siddiq. Asma'u binti Abi Bakr as-Siddiq, ƴar uwar na Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Asma'u tana kan halaccin auren mutu'a.
wa Jabir ibn Abdullah 2, wa ibn Mas'ud 3, wa ibn Abbas 4, wa Muawiyah ibn Abi Sufyan 5, wa Amr ibn Hurais 6, wa Abu Sa'id al-Khudri 7, wa Salma ibn al-Akwa'i 8, wa Ma'abadun 9. waɗannan mutum tara da ya kawo yake cewa haka ma warawahu Jabir ibn Abdullah an jami'i sahabati an jam'in min sahabati, yace haka ma Jabir ibn Abdullah ya ruwaito hadisi cewa wani taro daga cikin sahabbai sun tafi akan halaccin auren mutu'a muddata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, iyakacin rayuwar manzon Allah, wa muddata Abi Bakar, haka ma iyakacin zamanin halifancin Abubakar, wa Umara, haka ma da lokacin Umar, ila qurbi ahiri hilafati Umar, har zuwa ga kusan ƙarshen halifancin Umar, lokacin da Umar ya ce ya haranta auren mutu'a, kamar yadda Ahmad ibn Hanbal ya rawaito cewa sayyidina Umar yana cewa mutu'atani kanata ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutu'a biyu, mutu'atul hajji wa mutu'atul nisa'i, sun kasance a zamanin manzon Allah. Sai Umar yake cewa to jama'a daga yau na dakatar suwa saboda wata maslaha ta lokacin. So kun ga anan wannan malami ya yi da'awar cewa babu wani malami daya daga cikin malaman ahlus sunna da ya ambaci halaccin auren mutu'a. So kuma ga sahabbai mun samu. Shin wannan adalci ne na ilimi? Wani abu da nake son in jan hankali wanda al'umma ya wajaba mu sani, waɗannan malaman fa da Allah ya ɗora mana wayan al'umma wajibi ne su kasance masu adalci wurin ada'in magana. Ma'ana wajibi ne akan malami in ya zo tattauna matsala ya yi bayanin cewa mu ga ta mu fahimta ga hujjojinmu, amma kuma akwai wasu jama'a da suka tafi akan akasin abin da muka tafi akai. Misali, shi ya yi da'awar cewa kwata-kwata babu wani malami ɗaya daga cikin malaman ahlus sunna. Shin tambaya zuwa waɗannan sahabban ba malamai ba ne? Ko kuma su ba ahlus sunna ba ne? Kamar da shi malami ya da'awa. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi tahlilin kowane su mu faɗi marji'i. Wani misali mu ce Abdullahi ibn Abbasin ga littafi, ga shafi, ga guri. Bari mu fara daga cikin sahabban nan radiyallahu alaihim. Bari mu fara da Jabir ibn Abdullahi al-Ansari wanda ya tafi akan halaccin mutu'a. Mu diba sahihu Muslim juz'i na 2 shafi na 1222. Mu duba musannaf na Abdurrazzaq juz'i na 7 shafi na 499. Mu duba Umdatul Qari sharhi na Sahihul Buhari, mu duba shafi na 246 juz'i na 17. Wannan Jabir ibn Abdullah daga cikin sahabbai. Mutum na biyu, mu duba Imran ibn Husayn al-Khuzai. Imran ibn Husayn al-Khuzai sahabi ne babba. Mu duba Sahihul Buhari juz'i na 2 shafi na 1642. Haka ma mu sake duba Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal wanda suke cewa Imam Ahlus Sunna wal Jama'a juz'i na 4 shafi na 436. Mu duba At-Tafsirul Kabir juz'i na 10 shafi na 41. Mu duba Tafsirul Qurtubi juz'i na 5 shafi na 133. Wannan biyu daga cikin sahabbai kenan. Muna ambaton suna, muna ambaton wurin da magana ta zo daga gare su. Kuma duka waɗannan sahabban riwayoyin da waɗannan asar ɗin da aka karɓo daga gare su na halaccin auren mutu'a asaru ne sahihai. Ba wai waɗanda aka yi saɓani ba, a'a sun tabbata. Sahabi na uku akwai Abu Sa'id al-Khudri. Mu duba al-Muhalla na shi Ibn Hazm juz'i na 9 shafi na 519. Mu duba sharhi na Zarqani juz'i na 3 shafi na 199. Mu sake duba Umdatul Qari juz'i na 17 shafi na 246. Abu Sa'id al-Khudri kenan. Sannan mu sake koma daga cikin sahabbai mu duba sayyidina Abdullahi ibn Abbas, wanda in ana magana daga cikin sahabbai an ce ilimin sahabbai, ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuke zuwa ga mutum 10. Ibn Abbas ibn Mas'ud shine mutum na biyu da ake kawo cikin riwaya. Mu duba al-Muhalla shi ma juz'i na 9 shafi na 519. Mu sake duba shi ma sharhi na Zarqani juz'i na 3 shafi na 199. har yau muna cikin sahabbai. Salma ibn al-Akwa'i, mu duba al-Mujabbar shafi na
mu duba sharhi na Zarqani dai har yau juz'in nan na uku shafi na 199. mu duba musannaf na Abdurrazzaq juz'i na 7 shafi na 498. mu duba Kanzul Ummal shafi na 219 juz'i na 16. waɗannan daga cikin sahabbai kenan da muka ambata. ko akwai buƙatar mu ƙara mu tafi wurin Sa'ad ibn Abi Waqqas sahihi Muslim juz'i na 2 shafi na 898. mu duba Musnad na Imam Ahmad juz'i na 1 shafi na 181. waɗannan kenan. haka ma hawaye akwai daga cikin sahabban da suka tafi akan auren mutu'a. akwai Muawiya ibn Abi Sufyan. mu duba al-Muhalla juz'i na 9 kamar da muka ambata shafi na 519. sharhi na Zarqani juz'i na 3 shafi na 199. mu koma musannaf na Abdurrazzaq juz'i na 7 shafi na 497. mu sake duba rakami na 14,021. mu duba shafi na 499. mu sake duba rakami na 14,026. Muawiya ibn Abi Sufyan ya yi hidima da wata mata sun yi auren mutu'a, har ya kasance ma lokaci bayan lokaci yana aika mata kyauta babin ihsani saboda wannan alaƙa da ta shiga tsakaninsu. haka ma hawa yau daga cikin sahabbai akwai Salma ibn Umayya. duba musannaf na Abdurrazzaq juz'i na 7 shafi na 498. mu sake duba al-Isaba fi tamyiz as-sahaba harafi na sin al-muhammala mara digo kismi na farko. mu sake duba al-Muhalla juz'i na 9 shafi na 519. har yau daga cikin sahabbai dai waɗannan dai duka ahlus sunna ne, kai suka kira su yan bid'a ko yan gargajiya ko wani suna da ake kiran mutane da shi ba. mu duba Faddalah ibn Ja'far ibn Umayya sahabi ne. mu duba Ahbarul Madina juz'i na 1 shafi na 381. har yau daga cikin sahabbai akwai Rabi'a ibn Umayya. mu duba Al-Muwatta ta Imam Malik juz'i na 2 shafi na 542. mu duba Ad-Durrul Mansur na Imam Sayyudi juz'i na 2 shafi na 486. mu duba Sunan al-Baihaqi Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi juz'i na 7 shafi na 206 hadisi na 13950. mu sake koma al-Isaba fi tamyiz as-sahaba juz'i na 2 shafi na 521. mu duba al-Umm na Imam Shafi'i juz'i na 7 shafi na 235. mu sake koma Kanzul Ummal juz'i na 16 shafi na 217. mu sake duba littafin Akhbarul Madina juz'i na 1 shafi na 382. duka waɗannan sahabbai ne daga cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka tafi akan halaccin auren mutu'a. nan kamar da nake gaya muku ba ina bayani ne akan hujjoji na halaccin auren mutu'a ba, ko ina tattauna mas'alat daga asalinta har zuwa ga rafunta. a'a, ina ɗaukar ta ne na fara daga sama. shi wannan malamin da yake cewa ai babu wani malami daga cikin malaman ahlus sunna wal jama'a guda ɗaya da ya halatta auren mutu'a, to shine nake kawo wannan. muna tafiya ne cikin sahabbai sannu insha Allah za mu isa daga cikin tabi'ai. daga cikin sahabbai akwai wannan sahabin Ma'bad ibn Umayya da na ambata dazu. mu tsallaka sahabi na gaba Abdullahi ibn Abi Aufin. mu duba Akhbarul Madina juz'i na 1 shafi na 381. mu duba sahabi Amr ibn Hushim. Amr yana cikin sahabban da suka halatta auren mutu'a. na'am, wannan sahabin idan muka duba musannaf na Abdurrazzaq juz'i na 7 shafi na 580 akwai Ubay ibn Ka'ab wanda ake cewa sayyidul qurra'i daga cikin sahabbai, wanda ma yana karanta ayar mutu'a wacce ayar ta cikin suratul nisa da Allah ya ce ayat ta kwanta ne famastamta'atun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. famastamta'atun bihi, so shi Ubay ibn Ka'ab yana karanta famastamta'atun bihi minhunna ila ajalin musamma. shi haka yake karanta ayat ta shi qira'ata Ubay ibn Ka'ab yake cewa wannan aya sariha ce akan halaccin auren mutu'a. ba muna karanta hujjoji bane, muna karanta sahabbai da malaman da suka tafi akan halaccin mutu'a.
mu duba tafsirul kabir a juz'i na 10 shafi na 43, mu duba ad-durrul mansur na Imam Suyuti juz'i na 2 shafi na 484, mu duba tafsirul tabari juz'i na 5 shafi na 13, mu duba fatahul qadir juz'i na 1 shafi na 449, mu duba nailul awtar na shaukani juz'i na 6 shafi na 270. Ubay ibn Ka'ab kenan. Sai daga cikin sahabbai akwai Zaid ibn Sabit. Zaid ibn Sabit yana da cikin suka tafi cikin halaccin mutu'a. Shi ma mu sake duba littafin al-Muhalla na wannan Ibn Hazm al-Andalusi. Sai wannan akwai Asma binta Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anha, ko mu sake koma shi dai al-Muhalla ya ambace ta, haka ma Musnad al-Dayalisi juz'i na 1 shafi na 227. Waɗannan kaɗan daga cikin sunayen sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka tafi akan halaccin auren mutuwa. Tambaya ga babban malami, wanda wannan malamin baka isa ka siffanta shi da jahilci ba, a ba jahili bane. Ina da yaƙinin wannan malamin ya san sunayen waɗannan sahabban, ya san matsayarsu akan auren mutuwa sama ga shekara 35 tun kafin a haife ni. Amma kuma saboda hajjatan fi nasu ya ƙuba kadaha, malam ya fito yana cewa wai babu wani malami daga cikin malaman ahlus sunna. Akwai malamin da in yi magana yana da hanzari, saboda watakil bai kai mustawa a kira shi malami ba, malan tabbata zaunu ba, watakil yana da uzuri na rashin wayewa, watakil yana da uzuri na talauci, saboda talauci yana mai da mutum kidahu ne, yana rufe ƙofofin basira, watakil ba ɗan boko bane, watakil baya da dama imkaniya ta yi bahasi, kawai yana karanta littattafai ne waɗanda ake zuwa gaban malamai a durkusa a karanto, baya da imkaniya ya je ya yi bahasi, ya yi ta haƙiƙi, ya yi ta daƙiƙin matsala. So inda irin daga cikin waɗannan malaman nan za a karɓi uzuri ne, amma shi wanda malamin farfesa ne, ɗan boko ne, malami ne a addini, mutafanni ne, duk iyayyarka da shi ba ka isa ka kira shi jahili ba, sannan mai kuɗi ne, sannan wayayye ne, sannan yana da shekaru. Saboda haka baya da wani hanzari, kawai dai wataƙila in mun kyautata zato mu ce abin da ya sa malam ya haka a ɗalibiyya ce. Akwai mutane suna da ta'assubanci akan matsaloli da sun ka haɗa na saɓani, musamman sunna da shi'a. Wataƙila fili yana ganin yace akwai malaman ahlus sunna da suka tafi akan halaccin auren mutu'a, kamar ya goya wa shi'a baya ne, wanda su ma shi'a halacci suke cewa, ba cewa suke yi wajibi ne sai ba. Mutane ba su bambanta tsakanin halal da wajibi. Idan aka ce wannan abun halal ne, kana da yancin ka aikata, kana da yancin ka bar shi. Misali, auren mace sama ga ɗaya, ai halal ne a shari'a. So amma kowa ne yake auren sama mace, kaga in an ce abu halal ne ba ana nufin wai wajibi bane, ba bale ko mustahabbi, ba haka bane. So malam waɗannan kaɗan daga cikin magabata na sahabbai da suka tafi akan halaccin auren mutu'a. Akwai Abdullahi ibn Abbasin, waɗanda ba mu karanta ba daga cikin sahabbai. Akwai wata sahabiya Ummu Abdullahi da binti Abi Haisamata, tana cikin sahabban da suka tafi akan auren mutu'a. Haka ma akwai Abdullahi ibn Umar, dan sayyidina Umar da ya hana, ba haramtawa ba, saboda mutane ba su bambanta tsakanin haramtawa da hanawa. Shi Umar ba haramta auren mutu'a ba, a'a ya hana. Ma'ana kamar ɗa ne zai je ya ƙara aure, sai mahaifinsa ya ce a wani ba za ka ƙara aure ba, saboda maslaha ta kaza da kaza da kaza, da shi mahaifin ya duba ta yaron. So Umar hana auren mutu'a ba haramtawa ya ba, saboda shi halattawa da haramtawa a shari'ar musulunci, a addinin musulunci, Allah da manzonsa kaɗai suke halattawa ko haramtawa. Komi girman mutum, komi matsayi ne gurin Allah, komi matsayi ne a cikin addini, baya da yancin ya haramta abin da Allah da manzo suka haramta, baya da yancin ya halatta abin da Allah da manzon Allah suka haramta. Sai dai ana iya hanawa don maslaha, kamar yadda za ka iya hana ɗanka fita, ko ka hana shi wani abu wanda wannan abin halal ne a shari'a. So akwai sahabbai ga sunan dai birjik. Haka ma bari mu fara daga cikin malamai na ahlus sunna. Shin kun san akwai riwaya daga Imam Ahmad ibn Hanbalin da take nuna halaccin auren mutu'a? Akwai. Kun san akwai riwaya daga Imam Malik da take halatta auren mutu'a? Ita riwaya ta Ahmad ibn Hanbalin, wani ne ya tambaye shi, yake cewa ni kake cewa game da auren mutu'a? Yake cewa to ni mafi soyuwa gare ni
mutum ya nisance shi. Duk wanda ya san ƙa'ida ta usulul fiqh ya san in mutum ya ce ina ƙin kaza ba haramtawa yake ba, alal aƙalli za a ce karhantawa yake, ma'ana makaruhi ne, ko kuma a kalle shi a babin tarko aula, ka ba wato in aka bari shi yafi, kenan in an aikata ba a laifi ba. Akwai ruwa daga Imam Malik, daga Ahmad ibn Hanbal, haka ma daga cikin manyan tabi'ai akwai Sa'id ibn Jubair, ɗalibi ne na Abdullahi ibn Abbas. Duba al-Muhalla juz'i na 9 shafi na 520, yana cikin tabi'ai, manyan tabi'ai da suka tafi akan halaccin auren mutu'a. Mu koma musannaf na Abdurrazzaq juz'i na 7 shafi na 496, mu koma ad-Durrul Mansur na Imam Suyuti juz'i na 2 shafi na 484. Haka ma daga cikin su akwai Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj. Shi ibn Jurayj Allah ya kara mai yadda ya yi auren mutu'a sama ga mace 99, kamar yadda al-Imam Shafi'i ya ambata, yake cewa ibn Jurayj ya yi auren mutu'a sama ga mace ɗaya bayan ɗaya, har ɗaya biyu har a kai 50, har a tsallake 50, shi kusan mace 90, mu ce 100. Wannan fa ba tatsuniya ba ce. Wa ya kawo wannan ruwaya? Zahabi shi ya kawo ta cikin Siyar A'lamin Nubala, a cikin tarjama ta Ibn Jurayj radiyallahu anhu. Akwai Ata ibn Rabah, yana daga cikin tabi'ai da suka tafi akan auren mutu'a. Mu duba al-Mughni na Ibn Qudama al-Hanbali juz'i na 7 shafi na 196. Akwai Dawus al-Yamani. Waɗannan fa kibaru tabi'i ne, manya daga cikin tabi'ai, amma kuma malami yana cewa shi bai san malami ɗaya daga cikin waɗannan ba malaman shi'a bane. Kaf malaman nan da na karanto babu malamin shi'a ko ɗaya, babu littafin shi'a ko ɗaya. Dukkaninsu kibaru ne daga cikin sahaba, kibaru ne daga cikin tabi'ina, waɗanda mu'tamadai ne a addini. Akwai Ata ibn Rabah, yana daga cikin da wanda suka tafi akan auren mutuwa. Akwai Dawus al-Yamani, akwai Mujahidu, akwai al-Imam Suddi, yana cikin da suka tafi akan auren mutuwa. Akwai Ibn Mulaika, yana daga cikin da suka tafi akan auren mutuwa. Akwai Zafr ibn Ausin, yana daga cikin da suka tafi auren mutuwa. Akwai Dalhatu ibn al-Yamani. Waɗannan daga cikin mallaman Yaman kenan, tabi'ai, dukkansu sun tafi akan halaccin mutuwa. Daga cikin fuqaha Makkah, in muka duba cikin al-Muhalla juz'i na 9, Siyar A'lamin Nubala juz'i na 7, Tafsirul Qurtubi juz'i na 5, Fathul Bari na Ibn Hajar juz'i na 9, zaka ga shi ma ya kawo manyan malamai daga cikin malaman Makka na tabi'ai da suka tafi akan halaccin mutuwa. Shin duka wannan kuma sai a zo a rufe ido a ce kuma babu malami ko ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a? Shin wanda ya faɗi wannan magana fi sabilillahi ya rike amana ta ilimi? Amana ta ilimi ka ce mafi yawan Ahlus Sunna sun tafi akan haramcin auren mutu'a, amma akwai da yawa daga cikin Ahlus Sunna da suka tafi kuma akan halaccin auren mutu'a. In ka faɗa haka kayi adalci. Wannan shine adalci, shine adalci na ilimi. Amma ka ce babu malami ko ɗaya, to fi sabilillahi an samu matsala ta son rai, gazawa ta ɗan adam wanda ta shiga daga ciki. So ala kulli halin za mu takaita a nan. Dama makasudi shine a kawo ma malam ya ce babu malami ɗaya. To ina ganin in kun kiyaye insha Allah mu ambaci malamai babu adadi. Bari mu ɗan koma al-Mughni na Ibn Qudama al-Hanbali, kamar yadda yake cewa wa hukiya an ibn Abbas annaha ja'izatu. Yace an hikayanto daga Abdullahi ibn Abbas kamar da muka karanta maraji baya, cewa auren mutuwa halal ne. Wa alaihi aksaru ashabihi, kuma akan wannan fatawat mafi yawan ɗaliban Abdullahi ibn Abdullahi ibn Abbas suke kai. Ya kamata ka san wani ne Ibn Abbas, shine kuke ce hibrul umma, tarjumanul Qur'ani, irin wannan kirarin da ake wa malamai kai a ce ka san wa awwali. To wa ma adraka mamna Abbas, ka san wa gije Abdullahi ibn Abbas? To shine wanda kuke ce tarjumanul Qur'ani, wanda kuke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a
Allah ka sanar da shi alƙur'ani da fasara alƙur'ani. In ka cire Imam Ali daga cikin sahabbai, babu wani sahabi wanda ya samu ɗalibai masu yawa aka cira to ilimi daga gare shi kamar Ibn Abbas, saboda yana da ƙarancin shekaru zamanin manzon Allah, ya zo ya canye zamanin Abubakar, ya canye na Umar, ya canye na Usman, ya canye na Ali, ya canye na Muawiya, ya canye dogon zamani, ya haɗu da mutane kala-kala, ya yi tafe-tafe, saboda mutum ne haka mai tarin sahabbai. So akan wannan fatawat a mafi yawa ɗaliban Ibn Abbas suke. wa hukiya an Ibn Abbas annaha ja'iza wa alaiha aksaru asabi a'da'in wa dawusa. wa bihi qala Ibn Jurayj, da wannan fatawan ma wa bihi qala Ibn Jurayj, akan wannan fatawan Ibn Jurayj yake. wa hukiya zalika an Abi Sa'id al-Khudri, kuma an hikayanto irin wannan magana ta halaccin auren mutuwa daga Abu Sa'id al-Khudri wa Jabir ibn Abdullah, da Jabir ibn Abdullah. yace wa ilayhi zahaba shi'atu, akan wannan fatawa ta halaccin auren mutuwa dukkanin shi'a suka tafi. su ma cikin shi'a an samu ɗaiɗaiku da suke da fahimta irin ta ahlus sunna. yace li annahu qad sabata, domin haƙiƙa tabbas ya tabbata annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama azina fiha. wannan ibnu qudama al-hanbali ne, shehin malamin shehun su ibnu taymiya, yake cewa ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi izini cikin auren mutu'a. sai dai warwaya anna umar qala, sai dai an cewa umar ya ce mutu'atani kanata ala ahli rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mutu'a ta kasance zamanin manzon Allah, mutu'atul hajji wa mutu'atul nisa'i. to ni yanzu na hana ku, kuma in na kama wani yayi to zan mai ladabi, saboda maslaha ta wannan lokacin, shi yasa umar ya hana. amma banda haka da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai, hatta kai ibnu taymiya ya tafi akan cewa auren mutu'a a babin muqabala yana kabaltawa tsakanin auren mutu'a da mai auren dandani. ya aure wannan ya saki, ya aure wannan ya saki. ibnu taymiya yake cewa auren mutu'a ya kai auren dandano halatta a shari'ar musulunci ta fuskoki 10. ibnu taymiya ce fuska ta farko, a shari'ar musulunci ba a taɓa halatta auren ɗanɗani ba. ya ce amma shi auren mutu'a bisa ga ijma'i kowa ya yarda cewa an taɓa halattawa, haramtawa ce aka yi saɓani, amma kowa ya yarda abin nan tabbas. to ya za a yi ma abin da Allah ya saukar da hukunci cikin alƙur'ani aya su kutum, kuma za ka zo ka ce wai an haramta. akwai wata ƙa'ida da mutane ba su kiyaye ba. babu wani aiki wanda yake alkaba'ira, misali zina. Allah ya taɓa halatta zina? Allah bai taɓa halatta zina ba. duk wani aiki wanda matsayin suna ne alkaba'ira, Allah bai taɓa halattawa ba. sai dai Allah ya yi shuru cikin alƙur'ani farkon musulunci ba a ambaci hukunci ba, saboda maslaha da yanayi da mutanen, sai Allah ya yi shuru ya ƙi haramtawa. daga baya sai Allah ya saukar da haramci. so ita mutu'a ma aya aka saukar cewa an halatta muku. shin Allah zai halatta zina ne? Allah ya taɓa halatta zina sai daga baya aka haramta? so wannan mutane ya kamata su kiyaye wannan ƙa'ida. akwai abubuwa da yawa, ana shan giya a farkon musulunci, amma an taɓa saukar da aya halaccin shan giya? ko an taɓa rawaito annabi ya taɓa halatta giya? babu. amma an kyale mutane suna shan giya, sai daga baya sai Allah ya saukar da aya haramcin giya. so akwai bambanci tsakanin abin da aka bar mutane suna yi Allah ya yi shiru, da wanda kuma Allah ya ce wa mutane ku yi. Allah bai taɓa umarni akan ɓanna ba, Allah ya ce ku yi mutu'a, ko mutu'a zina ce. saboda haka za mu dawo insha Allah, za mu fara daga aya. shin ita wannan ayar ta cikin suratul nisa da Allah yake cewa duk wanda kuka ji daɗi da ita daga cikin mata ku ba su jingarsu, ku ba su haƙƙinsu, ku ba su sakamakonsu. shin menene fahimtar malamai akan wannan aya? tun daga sahabbai za mu ɗauko, tabi'ai, atba'u tabi'ina, har a kawo zuwa ga halaf, irin su malamai irin su ibnu taymiya da almajirai ne, saboda su an malaman zamanin da aka yayi, su ibnu usaymin da ire-iren su mujimi suka ce akan wannan aya. wannan kenan. duka wannan me ta da wannan rigima? zancen prof makari akan aure mu'akkati, ka auri mace da niyyar ka sake ta zuwa dan wani lokaci. aure, wannan auren
bisa ga dukkanin mazhabobin musulunci aure ne halattacce. Zan aure ki amma a raina na kudurta cewa zuwa ɗan wani lokaci zan sake ki. Wannan duka malaman ahlus sunna wal jama'a sun yi ittifaqi ko in ce sun yi ijma'i akan halacci da ingancin wannan auren. In kuka duba fiqh sunna za ku ga ya tambaya menene hukuncin mutum wanda ya aure mace amma a ran shi ya kudurta cewa zai sake ta, yake cewa wannan ba laifi bane, aure ne halattacce, saboda kudurta abu ba shi ne nuna zaka aikata ba. Zaka yi kudurta na aure wance zuwa wata ɗaya wata biyu sake ta, amma kuma ba hakan zai nuna zaka aikata ba. In ma ka aikatan ba kai laifi ba, saboda saki halal ne. So matabiyin da ya tafiya kamar yadda prof ya fata halal ne gare shi in ya je yana bukata, saboda shi prof wannan auren ma ya magana azzawajul mu'akkad, daga baya ɗan shigo da auren mutu'a cewa shi ma fa wasu sun halatta. So kuma yadda mai girma prof ya magana cewa shi auren mutu'a babu wani ɗaya daga cikin malaman ahlus sunna da ya halatta shi, gaskiya wannan wahami ne prof ya samu. Ina da imani, ina da yaƙini cewa insha Allah sama ga shekara 35 prof ya karanta waɗannan maganganun da ni na karanta shekara 6 ko 7 baya. Tun ba a haife ni ba ina da yaƙinin prof ya san da waɗannan maganganun, amma yana ganin cewa kamar in ya fito gaya wa duniya cewa lalle akwai malaman ahlus sunna wal jama'a da suka tafi akan halaccin mutuwa, kamar yana goyon bayan wasu musulmi ne da yake da sabani da su, wanda a ƙa'ida ta ilimi, a ƙa'ida ta adalci, a ƙa'ida ta addinin musulunci da halittar ɗan adam ma adalci wajibi ne. Sai ka ce mafi yawan ahlus sunna sun tafi akan haramcin mutu'a saboda hana da Umar yayi lokacinsa, amma wasu ahlus sunna suna akan ra'ayi da fatawar cewa auren mutu'a halal ne. So a nan jama'a za mu takaita, ko ya ƙuri ni ba malamin addini bane, ni ɗan ƙaramin almajiri ne da yanayi ya hukunta dole sai mun yi magana, saboda magana ta tsakani da Allah in ana shiru akan irin waɗannan abubuwa suna ƙara haddasa mana matsala cikin al'ummar da muke rayuwa cikinta. Ana son al'umma ta zama wayayya al'umma, suna tolerating na saɓani. Duk ya zama da cewa baka iya jure saɓani, da an saɓa ma cikin wata fahimta za ka yi ma mutum kallon banza, za ka zage mutum, za ka halatta mutunci ne, za ka keta alfarmatai, al'umma ta rubuce gaba ɗaya. Alaƙar ingancin tunani da ƙwaƙwalwar al'umma yana da alaƙar da kyautatawar rayuwarsu. Yadda muke kallon abubuwa addinance haka duniyarmu za ta kasance. Babban matsala arewa da muke ciki a yau shine yadda muke kallon addini. Muna kallon al'amuran addini a karkace saboda irin waɗannan karantarwar da ake wa al'umma tana ƙara musu duhun kai, babu wayewa. Alal aƙalli a ɗora buɗe ma al'umma abubuwa, abu kaza wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai ya zan zuciyarka tana buɗe. Ko da kai ka ɗauki hannun dama, to ba za ka kalli na hannun hagu a matsayin wanda wani halakakke, wani wanda ya halatta kace mutunci, wani wanda ya ɓatacce, ba za ka yi wannan ba. Amma daga lokacin da ka fara kallon ɗan uwanka musulmi da kuke rayuwa, wani ɓatacce, wani zindiki, wani mai halatta haram, daga nan rugujewa al'umma ta shigo. Ya za a yi ka haɗa kai da irin wannan da kake ma wannan kallo a samar da wani abu na ci gaban environment da kuke rayuwa ciki ne? Babu. So magana ta tsakani da Allah, lalacewar yankinmu na arewa yana da cikakkiyar alaƙa da yanayin karantarwar da ake ma al'umma game da addinin musulunci. Wala addinin musulunci addini ne mai cikakken tsari, addini ne wanda in aka bi shi zaka ga rayuwa ta kyautatu, duniya za ta kyautatu, mutane za su so juna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wallahi ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi soyayya, hatta ta'abu, sai kun so juna. To yanzu an zo ana jefa kiyayya tsakanin juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya haƙi shi musulmi laifi an yi haƙira a hahul muslim, ya walakantar da ɗan wani musulmi, kawa ɗan uwanka musulmi kallon banza. So in muka ɗauki tarbiyya ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta zamantakewa tsakanin musulmi da ma wanda ba musulmi ba, ya za a yi ba za mu samu ci gaba ba. So amma an zo an haddasa gaba, an haddasa ƙiyayya, ana karanta wa mutane kitabun dumuji, ana yi musu wani karatu karkace, ana nuna ma da kun saba da wani, kawai kai bai kamata ma a ce kai ne yana bisa waya ba, kawai a saukar da kan. In kai haka za ka samu kusancin Allah. Dole al'umma ta ruguje.
saboda haka yawa insha Allah wannan matsala ta auren mutu'a zan zauna a raba maudu'in mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya mu fara daga wannan aya ta suratul nisa mu tsallaka akan hadisai mu tsallaka akan fahimtocin sahabbai mu tsallaka akan fahimtar tabi'ai da atba'ut tabi'in haka har mu kawo zuwa ga mallaman mu na wannan zamani sannan sai kuma mu sake dawo mu duba mu ga shin shi wannan auren ya dace da zamanin da muke rayuwa a ciki ya dace da al'ummar mu ya dace da al'adodin mu ya dace da yanayin da muka samu kanmu duk wannan bala'in na zinace-zinacen da ake me kawo shi tsananta lamarin aure saboda abinda a fiqhun aure makasudin shari'a shine hana ɓanna da hana yaɗuwar ɓanna so shi yasa aka sauƙaƙa lamarin aure annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da sahabbai wani sahabi ya zo ya rasulullah banda kana da wani banda komi ya rasulullah in ba wannan zanen da nake daure da shi ba gefto amma dai na haddace suratul baqara na haddace ka je ka koyar da ita aka annabi ya aurar da shi akan wasu surori na alqur'ani ka je ka koyar da ita alqur'ani abin da zamu fahimta cikin wannan hadisin shine ana son aure ya yawaita cikin al'umma domin kada a yi zina don fa ɗayan biyu ne ko a yi aure ko a yi zina wallahi shi ne guda shi sha'awa abu ne wanda Allah ya halitta cikin jibilla ta dan adam take dole ne in dai namiji lahiyayye ne sai ya buƙaci mace sai ya nemi mace saboda haka sai a sauwaka mai hanyar da bai samun macen nan a halattacce hanya in aka tsananta hanyar nan to fa zai koma hannun hagu ya je ya aikata faɗa saboda haka za mu tattauna menene dacewa auren mutu'a da zamanin da muke ciki wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh